wani gwani a lokacin da aibi ya bayyana. Rappers nuna ne suke kaman watan Ramadana. Mai rashin gaskiya shi ke bukatar shan kwana. Hatara rappers bana yin gayu ba amana. Sun gani sun tsara, na juya sun mini kara. Karshe ma in na karɓo mayik din sai an musu gyara. Na je garin sara an bada fara da ku fara bada fura in kora kafin in fara shira. In mai kyara zai kyara ya kyara domin na je kwara an bi ni da sara amma na tsere dan na zan musu kawai. Bi show wanne ema na guys yanzu kan na zan man of the people. Dan na san gayin yanzu na karban table. Sun ganni sun ce mun wai honorable. Wai ko gero zai iya zama countable. This money is money wildfire. I don't to run support to any tire. Anything can happen gayu dan na shirya. Na bar ku gayu dan na zarce timaya. Ai bisho ne na ku ko ku ce yaro dan soyayya. A juri tafiya, a juri tafiya, a juri tafiya gayu a juri tafiya. A juri tafiya, oh a juri tafiya, a juri tafiya gayu.